Haka kike ko kuma failin kika fara bulitin. Idan kai tantance maka. Kin san wasu da ake ganin ɗinsu dan fara amma nan baki kirin yana ji ina jin nauyin abin nan. Ka ga mace dalleliya. Haɗaɗɗiya fuskar ta bajau. Amma yan kafa ta inda ka san ta kura. Bare ma ka je cikin gidanta ka ga ta ba hijabi. La ilaha illa dandan kuwa. Ina gani kina kalewa ko? Shegiya iska wagara shinkafa bakin tasha. Sai an saya kattai su dau lodi. Fu wanda ya tayar rangasiyan kin gane dai ta kan wai wanda zan ci uwaki kuma in sa wanda nake so kuma in hudda wanda ban nusu. Iska tumkiya a karhi. Ar! Shegiya sharsho. Kina kallo mata suna sa shadda suna hudda kudin suna canza suna sa sarka mai kasari. Ke kan famfo ma biki da. Fu wanda ya tayar rangasiyan. Indo. Ha? Zo ki zauna nan kusa da ni, mu wata magana. Ni Indo kusa da kai. Ni ba fa iska bace bane. Ba zan so ba. Mama Allah ya yi tsakanina da kai. Yawwa to Saratu ƴata ce. Kai saurayinta ne. Usulini ne alƙawarin zan aura maka ita. To kuma daga baya halin rayuwa hayin juyin duniya dan adam ajizi ne. Sai na hango yaushe Saratu za ta zama tana jiran ka wai ka gama karatu sannan ku yi aure. Ta gama jiran ka kai karatu sannan ku yi aure. Nace ba zai yiwu ba. Muka fawwala akwai wanda zai aure ta mai hali wanda da kuɗin sa a hannun shi da dukiyarsa biki cikin kwana 3 in muna so za a yi a gama shi nan da nan. Ai babu naga ai komai na Allah ne. Saratu da ƴata ce. Ni na haife ta wanda na ga dama zan bawa. Wanda na ga dama zan bawa ba za ka auri Saratu ba. Ai jiran gawan shanu ne. Ta zauna tana jiran dan makaranta. Kai ka san ran naka a hannunka ike? Ka san cewar za ka iya gama makarantar baka mutu ba, za ka iya samun aikin baka mutu ba. Duk ka sani. Sai ta sanan ta kalalata min yanzu. Ai matsalar samarin zamani kenan. Sai a fake da gaya. Ya aka yi. Za su zo dare. Za su zo? Za su kawo har da akwati mai taya. Har da akwati mai taya? Har akwati mai taya? A yarinya kin zo da sa'a. Kin zo a sa'a. Kin zo da sa'a. Kin zo a katare. Allah ya kawo su. Na zo ne a dalilin Abbas. Ke kuma da wace kika zo? Wataƙila ni ce zan sayo baban Abbas duka. Kashedi ne ya kani gidanku. Abbas ya gani ya ce duk duniya ni yake so kuma ni yake so ya aura. Sai dai kuma ni ba zan iya soyayya ɗin iska shashashen yaro sangartacce irinsa ba. Na masa kowane irin rashin mutunci amma da yake bashi da zuciya ko da yake ban san waye biyo ba baban nashi koke. Abbas ya je ya yi shaye-shayensa ya kwashi abokansa in iska irinsa suka kwashi makamai suka je gidansu wanda nake so na aura. Yayi alkawarin cewa zai wa surkata fyaɗe idan har masoyin na bai rabu da ni ba. Ina so ki gaya wa ɗanki cewa ya rabu da ni ba na san shi kuma ba zan taɓa san shi ba. Ce mara kunya kin gama fitsarar taki da barazanar ki zaki tafi? Ba barazana nake ba amma idan har ɗanki bai ji magana ba zaki samu mummunan labari. A ɗauran aure da kai